Dutse, shek nasidi babban sufi. Amma Abubakar Goran Dutse, shek nasidi babban sufi. Makero Allah zulman ni kashiga lamurana ka bani ikhlasi ya Allah ka sarkake nina ka sabtace kalaman ya Allah inyi yabo na kauna gurin batin jini gugan karfi in ya baka wannan daidai ne shi tatijo in shugaban mu mai kyau kyakkyawan da ba irin su barshi tatijo salatin ya zama kamar jirgi in dana fufikin shi ya kai ni in ziyarci rasulullah Allahu kai mun haka fata ne da fadan ci ga shugaban mariya tatijo ni kana india senegal nan gun uban gidan takiya tatijo zo kano in gaida harazimi maganin shakiya tatijo wanda du ya san albarkar ku akan ce da shi dan baiwa ne abubakar dutse shek nasidi babban sufi barka da sabiya dan abubakar ji kaga shehu salga tatijo ba a Kano ba ko birnin sassau ko gari na jega tatijo irin ku kai wiya samu wallahi haka ni na hanga tatijo mai kadi mai da jinni da ruhanu wallahi ku ababan duba ne putoi babul khairati Allah da kai yake yi tatijo ban aliyu masu farar aliya babban masoyi tatijo zo mu sallama ba jayayya mu dena yin bulayi tatijo mu muna a tare da kai jigo gare mu kai abincin kaho ne abubakar Goran Dutse shek nasidi babban sufi gagarau fagen tafsiri shehu kwanca kai yake yi tatijo gwalagwalan kalamai dan yanai har jazaba ake yi tatijo wa'azinsa na fuzgar ruhi da hikima yake yi tatijo ubansa Ahmad dokin karfe mai gaskiya iyalan karko ne wannan yana tukewa tatijo batu ake na samun annabi wannan da bai gushewa tatijo shek nasidi ka samu annabi babu mai musawa tatijo sai da ka kara gode ma Allah hakan gare ka babbar baiwa ne shaida kana san Muhammadul Aminu ba da wasa tatijo ga horo da bin Allah da hani na ketare hannun sa tatijo mai hana kansa jin dadi domin ya baiwa na kasansa tatijo dawa idan da kai ta zama burni maganganun gana kan daidai ne abubakar Goran Dutse shek nasidi babban sufi kabi da kana cewa kun yanzu sai yayi ma tatijo meke kafar ka shehu ka huta dan kwarafu ya tsaya ma tatijo fata na ilahu ya kara ma lafiya da nisan kwana ne ba
tun ji mun mulu mai fannoni kadi mun maiki dattijo kai da ganin sa gagabuwa yayyan wali sadauki dattijo ba irin ku an shiga ban kaura masoyin maiki dattijo gaishe ku masu umarni da hani burin su su ga mu a daidai ne abubakar Gashi yayi saba shi jin isa irin halin sa kenan dattijo sannan rijali ne namijin gaske kai dai ka bar shi wannan dattijo gashi kun wali ingantacce na tabaji a ranan dattijo abul futu ne ya fada maka yace da kai wali sufi ne Abudillahi taka da lahiya lawo dattijo kololuwa a hanga daga nesa kaiwa maza fitin kawo dattijo ubangijin ka yayi maka darajoji shi ya azaka ka hawo dattijo iya ka ci mu ce mu dai mun bi mai ja da kai kwashin shi wane ne abubakar Shakwaramliyar mutane dattijo gata ga masu rauni gajiyayyu gare su kai umane dattijo uban Abubakar dan Abubakar samun kura hamane dattijo mai taimako aboye da fili wallahi garkuwar talakawa ne Bangida ga dakta mukutar sanda ya ji nan ruta dattijo shi ya bani karfin gwiwa ya sani na karanta dattijo amini dan sadauki wakata da kai nake rihita dattijo Allah ya ba ku albarkar wannan dagun ubangiji yarda je ne abubakar sakanin bayi kai da kai uban su miro dattijo kai da ganin sa kaga sadauki wanda bai kama da tsoro dattijo nauyi ne da alsaini sayyadi ga gaisuwar su jauro dattijo na barka lafiya bawan Allah maula kabir yana ban kwana ne Abubakar Goran Dutse shek nasidi babban sufi Abubakar Goran Dutse shek nasidi babban sufi